Barka da zuwa Arewa Top 24. Ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zaran mun ɗaura. Bikin shahararren mawaƙin nan Abdul Diwan za a yi shi ranar Lahadi. Idan wannan shine zuwanku na farko a wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana ku danna mana alamar lakin domin samun ƙwarin gwiwa. Ana ta shirye-shiryen bikin Abdul Diwan. Wanda kowa ya sani, Abdul Diwan shahararren mawaƙi ne a masana'antar Kannywood. Kuma kowa ya sani Abdul Diwan yaro ne ga Umar M. Sharif. To, alhamdulillah, Abdul Diwan Allah ya bashi zankaɗaɗɗiyar budurwa, fara, kyakkyawa, wanda za a yi bikinsu ranar Lahadi. Date 12 December 2021. Ko in ce za a ɗaura auren Abdul Diwan ranar Lahadi 12 ga watan Disamba shekara ta 2021. Za a ɗaura auren Abdul Diwan a titin Murtala, layin 'yar kasuwa, Transformer, da misalin ƙarfe 11 na safe. Insha Allah. Da shi da zankaɗaɗɗiyar budurwarsa mai suna Ummu Salama Suleiman, wacce aka fi sani da Salma Fresh, wanda a yanzu gaba ɗaya 'yan Kannywood ko kuma in ce gaba ɗaya jaruman Kannywood suna taya Abdul Diwan farin cikin wannan rana ta aurensa. Addu'an ma'anan shine Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa a zauna lafiya, Allah ya sa a yi asa'a, Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya.